A cikin labaran za ku ji cewa an sace mutane da dama daga masallacin Juma'a a jihar Neja. Kana kuma shugaba Tinubu ya bayyana kwamitin yakin neman zaben shekarar 2027. Dan takarar shugaban kasa Atiku Abubakar da nemi FBI ta fitar da bayanan shugaba Bola Tinubu. A cikin labaran kuma za ku ji cewa Najeriya na fuskantar babban kalubale wajen ilimin mace. Kamfanonin makamashi sun samu naira 2.57 trillion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu sake saduwa a cikin shirin Mu'amala News, inda muke kawo muku muhimman labarai cikin takaitaccen lokaci. Ga kanun labaranmu ne. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka da ke jihar Neja, inda suka sace mutane da dama. Harin ya faru ne a ranar Juma'a yayin da mutane suke gudanar da sallar Juma'a a wani masallaci da ke ƙauyen Kifanya a yankin Burgu. Ƙididdigar mutanen da aka sace dai bata tabbata ba, amma mazauna yankin da wasu hukumomi sun kiyasta cewa mutane tsakanin 60 zuwa 80 na iya kasancewa adadin waɗanda aka sace. Rundunar soji ta tura jami'an yankin domin neman waɗanda aka sace da kuma ƙoƙarin kubatar da su. A fagen siyasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana tsarin kwamitin yakin neman zabensa na zaben shugaban ƙasa na 2027. A cikin tsarin, Tinubu zai jagoranci kwamitin yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai kasance mataimakin shugaban kwamitin. An kuma naɗa tsohon gwamnan Zamfara wato Abdulaziz Yari a matsayin darakta janar, yayin da aka naɗa wasu daga cikin manyan 'yan siyasa cikin kwamitin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC wato Atiku Abubakar ya kira ga hukumar FBI ta Amurka da ta fitar da wasu bayanan da suka shafi shugaba Bola Tinubu gwargwadon abin da doka ta bada damar fitarwa. Tikun dai ya ce jama'ar Najeriya na da haƙƙin samun bayanai masu muhimmanci, musamman yayin da ƙasar ke shiga lokacin shirye-shiryen zaben 2027. A wani rahoto da aka wallafa yau ya nuna cewa Najeriya na da 'yan mata kimanin 7.6 miliyan da ba sa zuwa makaranta, kuma kusan rabinsu suna yankin arewa. Masu fafutukar ilimin mace sun ce wannan lamari na buƙatar kulawa daga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa yara mata sun samu damar samun ilimi. A fannin tattalin arziki kuwa, kamfanonin makamashi da aka jera a kasuwar hannayen jari ta Najeriya sun samu jimillar kuɗin shiga kusan 2.57 trillion a rabon farko na shekarar 2027. Rahoton ya ce Seplat Energy na daga cikin kamfanonin da suka nuna gagarumar haɓakar kuɗin shiga, yayin da wasu kamfanonin samar da wutar lantarki suka samu sakamako daban. Waɗannan da su ne muhimman labarai na yau Lahadi 23 ga watan Agustar shekarar 2026. Ku ci gaba da bibiyar tashar Mu'amala TV domin samun muhimman labarai da kuma sauran shirye-shiryenmu. Ni ne dai naku Ibrahim Ismail Salanta. Assalamu alaikum.